Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Sirrin Hausa TV. To jama'a, idan yau ne farkon zuwan ka, danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye mu to za ku saurare ni. Jama'a da yau kanin rahotannin na wasu tsaya ne akan shirin nan mai ban al'ajabi, mai ban tausayi, mai ban dariya, mai ban nishaɗi, mai koyar da abubuwa da dama, mai nunar da, mai faɗakarwa, mai nunar da addinin musulunci ya ce ga tafiya. Zai nuna kamar abu ana cin dariya, amma kuma abu ne wanda zai nuna ma hanyar da an ka ɗauko kuskure za ka gyara. Wannan shiri da kowa ya san sunansa, shiri ne na ɗaya a cikin shirye-shiryen da ake yi a wato Kano. Wannan shiri sunansa Izzar So. Kowa ya san Izzar So dai ba karamin shiri bane ba, shiri ne wanda ya fice a masana'anta ta Kano. Wannan shiri dai kowa ya sani dai, wannan shiri shi ne na ɗaya a Kano. don yanzu gaskiya dai a yanzu dai a yace ake kallon wannan shiri dai ba a kalla da wasu series din da ake kalla irin su wato dama mai biya mai dai kwana 90 ne. To wannan shiri dai gaskiya mun samu labarin mutane dai sun fara nuna yadda suke jin daɗin wannan shiri mai suna Izzar So. To fa shi dai Izzar So dai kowa da ya san iya jaruman cikin wannan series din ba na wasa bane ba, inda akwai su Sarki Alinu, su Hajiya Nafisa Izzar So, su Sadiya Nafisa Izzar So da dai sauransu dai ga sunan da dama. Yawwa, kada ku manta sunan tashar ta Sirrin Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama karrawa ta yace muna ɗora shirye-shiryen mu za ku saurare mu. Bisalam.